Jaruman Kannywood Hadiza Gabon an gurfanar da ita a gaban kotun shari'ar musulunci da ke magajin gari a garin Kaduna kan tuhumar da ake mata ta yi wani masoyinta alƙawarin aure. Jama'a barkamu da warhaka, barkamu sake saduwa a cikin wannan sabon shirin wanda yake zuwa muku kai tsaye da Arewa Media Recap. Kar ka manta ka danna subscribe don samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Fitacciyar jarumar Kannywood Hadiza Gabon ta musanta sanin ma'aikacin nan ɗan shekara 48 Bala Musa wanda ya ikirarin ta yi masa alƙawarin aure. Jaridar Daily Trust ta rahoto cewa mutumin ya bayyana cewa baya shayin tura mata kuɗi duk lokacin da ta nema, kuma ta yi masa alƙawarin za su yi aure bayan ya kashe mata Naira 396. Jaruman, wadda ta bayyana a gaban kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a magajin garin Kaduna a ranar Talata, ta faɗa wa kotun cewa ba ta san mutumin da ake magana a kansa ba. Da take jawabinta bakin loya barista Mubarak Sani Jibrin a harabar kotun, Gabon ta musa tuhumar da ake yi mata. A ɗaya ɓangaren, lauya wanda ya shigar da ƙara barista El Murtala ya ce wanda yake karewa ya haɗu da Gabon ne a Facebook, daga nan suka zama abokai. Ya ƙara da cewa ta yi alƙawarin za ta aure shi yasa ya fara kashe mata kuɗi ba tare da jin komai ba. Alƙalin kotun mai shari'a Malam Rilwanu ya ɗaga zaman zuwa ranar 28 ga watan Yuni na 2022, ya kuma ba da belin jaruma Hadiza Gabon. Da haka muka kawo ƙarshen wannan labaran, ka kuma ta ku danna subscribe.